Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah tambaya ne da mu. To Allah ya sa na sani. Da Allah me ake nufi da hauɗi? Hauɗi. To hauɗi ba shine kaman irin wani abu za a gan shi a bayan nama kamar irin kitse haka yake. Ka tabbata shi ne? Gaskiya haka nake tunani. Ok to mun gode. Yawwa. Assalamu alaikum. Ya kake? Lafiya. Da Allah tambaya muke. Yawa ina. Ka san me ake nufi da hauɗi? A'a ban san hauɗi ba. An da Allah su fitar baki. Baka sani ba? Ban sani ba. Ok mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kake? Normal. Da Allah tambaya muke. Ina jin ka. Me ake nufi da hauɗi? Hauɗi. Eh. Annabi ba tambaya kaman ba. Tambaya ce mana da Allah. Wallahi ban sani ba. Ya kake? Da Allah tambaya nake. Allah ya sana sani. Menene hauɗi da Allah? Hauɗi? Hauɗi ba shine kamar mutum yana tafiya kaɗan harɗe shi ba? Hauɗi? Ka tabbata shi ne? Shine 100%. To mun gode fa. Na gode. Assalamu alaikum. Da Allah menene hauɗi? To. I know they hear Hausa. You know da Hausa? No Hausa. Sai an jima. Amma alaikum salam mala. Ya kake? Wallahi lafiya Allah alhamdulillah. tambaya ne da ni. To Allah ya sa na sani. Ko ka san menene hauɗi? Haudi wannan wanda irin yare ne. A Hausa ce mana ta Sokoto. Oh ya dan kwanta mun. Haudi ai ana nufin toka. Wannan ma kaɗan ka gani. Toka shine Ka ita ce? confirm. To shikenan mun gode. To na ma na gode.